الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Wannan magana ta yau za ta ƙunshi abubuwa da yawa. Na farko dai shawara zuwa ga masu sai da magani da masu neman sanin magani. Gaskiya ina ba ku shawara, wannan littafi gashi nan na fa'idanta da shi da yawa sosai. Shi yasa nake ba masu sai da magani shawara, masu iya karantawa musamman da harshen Larabci. To su nemi wannan littafi, babu shi haka a takarda a nan, amma su neme shi a yanayi wanga na version electronic domin su karanta. Littafin kun ga sunan shi gashi, gashi muna gani Mawsu'atu Jabir da Tibbil Ashab al-Juz'ul Awwal. Kun gani Ustazu Dr. Jabir bin Salim Al-Qahtani. Wanga littafi da kuke gani yana bayani ne akan likitanci wanda ya shahi na itace magani. Kuma wanga kun ga littafin gashi nan ne Tom N ne, Tom N ne. Tom N ɗin nan kun gani adadin page kin shi, page yana da shahi page kusan 717. Wanga Tom N kenan, Tom N kenan. Kenan na farko. To wallahi ku neme shi ku karanta shi in ni sanin ilimin itace ne. Kuma ba littafi bane wanda wai ko kai bibin ko wani ballagazan likita ne ya rubuta shi, kuma wani a'a wanda ne ake cewa kawai haka nan ne. Tsaya ka ga in gwada maka wanda ya wallafa littafin. Gashi ina yake, aka gan shi. Bala Ustaz yana can gaba, bari in gwada maku ku gani. Wala gashi wanda ya littafin Ustazu Doktor ne. Aka ce Ustazu Doktor shine professor ne, shine Ustaz wa Ra'isi Qism al-Aqaqil Kulliyat Saidaliya. Kenan an sanyen ne. Sannan kuma me ake cewa chef de department na comprimé na harkar maganin nuka wanganan ƙwayoyi, wanda ya shahi faculty na pharmacy na jami'a ta Malik Saud ta Saudiya, wata jami'a ce wadda ake cewa Malik Saud. Sannan banda wannan matsayi da ke gare shi, kuma mudir markaz abahasin nabatat tibbiya, kuma shine director de center de recherche bisa plant medicinal wal itriya wasama, da kuma plant wanda ake harkar tarare da su, da kuma plant wanda suke kamar matsayin guba ne, poison ne. Duka wannan kuma a wannan jami'a ita. Sannan kuma president ne na mai kula da restaurant maganin nuka na itace, da kuma wanda ake haɗawa na ruwa domin kiwon lahiya a Minister de la Santé ta Saudiya. To wannan a lokacin shi kenan, to kenan kaga wanda ya wanga littafi ba ƙaramin mutum bane ba, masha Allah. Kenan da haka sai mu kokari mu nemi wanga littafi gaskiya don mun fa'idanta da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu kuna ga abin nan, ga somer na shi wanga premier party na littafi. In kuka diba kun ga gashi ya fara magana zira'atin nabatat tibbiya, yani ake noman itace wanda ake magani da su. Nan kuma albahar ka masdar lil aqaqir, nan kuma yayi magana bisa shafitir wanda yace kamar teku kamar wata banki ce, wani tushi ne ta maganin nuka na comprimé. Sannan jam'un nabatat tibbiya, yani za ka yi ka tattara itace waɗanda suka shahi ake magani da su. Sannan kun ga tajfifun nabatat tibbiya, yani za ka busar da itace ko ciyawoyi wanda za ka yi magani da su cikin hanya tsabtatta. Sannan muhtawayatul khaliya, abinda selil menene ta ƙumsa. Sannan tasnifin nabatat tibbiya, classement na plant medicinal, kenan itace wanda ake magani da su, kenan kamar kasa-kasan su kala-kala nawa ne.
sannan tanqiyatu al-iqa wa ta'bi'atuhu wa takhzinuhu, sannan ya ne za a tace magani comprime, sannan ya za a yi ambalan shi a sa shi cikin kwalba ko cikin wani abin gani, sannan ya ne za a adana shi wurin ajin shi, sannan ya ne za a kiyaye shi. To kaga wanga su ne duka abin da ya shahi introduction da ya bayani tun daga second page har zuwa 53 page. Sannan ya zo wanga muna cikin tom na harko ne, sannan ya zo kun ga ya zo muku al-ijhad, ya kama al'amrad ke na rashin lahiyoyi. Daga cikin amrad kin al-ijhad kun gani abin da ya shahi gajiya mai tsanani, al'arak shi ma gajiya ne, al-akzima, al-akyas me ake cewa zalaliya, al-iltihab al-kisi, alam al-batan, iltihab as-sadi, iltihab al-jiyub al-afiya, duka ga sanan tun daga gajiya ko kuma tattaro wasu ruwa ko kuma me ake cewa ciwon ciki ko kuma me ake cewa kumburin nono na mata ko kuma abin da ya shahi sinizit ko kuma abin da ya shahi anjin, duk ga sanan kumburin baki, kumburin gaɓoɓi, ciwon lahiya wanda ya rashin lahiya wadda ta shahi kunnuwa, rashin lahiya wadda ta shahi me ake cewa wurin mashiɗa appareil respiratoire, rashin lahiya wadda ta shahi ta anta, rashin lahiya wadda ta shahi dasashi, rashin lahiya wadda ta shahi huhu, rashin lahiya wadda ta shahi yanayi ko wani ɓacin rai haka ko wani matsuwa ko wani damuwa, ga sunan su rashin lahiya wadda ta shahi gamman mahutsara, kenan prostate, gashi nan ɗan kanoma, gashi nan abin da ya shahi ciwon hwatoci, gashi nan kun ga wanda ya shahi nan ne haɗuwar gashi, gashi nan abin da ya shahi matsewar ciki, ga abin da ya shahi typhoid nan, ga abin da ya shahi shi ma wanga ƙuraje ne, wasu kalan ƙuraje ne gashi nan, shi kuma wanga kuturta ne, shi kuma wanga ciwon ido glaucom ake ce mashi komi, shi kuma wanga ƙuraje da ke hutuwa ga huska musamman lokacin da balaga ta zo, shi kuma wanga allergy ne, allergy ko ga su nan duka kun ga wanga me ake cewa abin da ya shahi tsakuwa, tsakuwa ko ake ce mata wadda ta shahi ta me ake cewa ta ƙwadodi ko kuma wadda take damuwa cikin abin ga cikin maɗaci, ga maɗaci akai, ga sunan duka me ake cewa wannan ciwon na wanda ke hana aihuwa, ga sunan ga juwa nan, ga tsutsotsi na cikin hanji na, ga asma na, ga tari na, ga me ake cewa are cardiac na, ga are wanda ya shahi tsayawa ƙwaƙwalwa haka ta tsaya bata aiki, ba a riƙe komi, ba a harrace komi, ga ƙiba nan, ga zubar wararen ruwa nan, ga abin da ya shahi ciwon tsuha nan, ga ciwon ciki nan, ga walwaɗiya nan, ga bugun rana na rana ta bugi mutum, ga rauni na jijiyoyi nan, ga abin da ya shahi me ake cewa wannan hawan jini ko kuma me ake cewa hawan jini yayi ƙasa, ga abin da ya shahi ciwon maƙaiƙaiciya nan, ga abin da ya shahi bacteria na cikin hanji, ga abin da ya shahi kai ga sanan ciwuka kala-kala, faƙadu shahiya, ka ji baka da appetite ko kuma ka ji me ake cewa jijiyoyinka ma sai da ƙari ko kuma ƙaramcin jini anémie ko kuma ulcer gashi nan, ko kuma kai ku diba kun ga wanga duka ciwuka na ga sanan ga rashin kwana nan, ga diabetes nan, ga rama nan, ga masassara nan, ga protection contre le cancer, ga abin da ya shahi raunin ƙashi na. To gashi nan duka ƙarshe ya zo ya baku me ake cewa kamar littattafai wanda ya dogara a kansu, littattafan da ya dogara a kansu wajen zaƙulo maganinnukan wa'anga ciwukan da ya zana daga cikin itace, ga littattafan larabawa nan, ga kuma littattafan wanda ya shahi ba laraba ba turawa da dukkan komi da komi. To kun ga duka gashi nan wanga duka a cikin wannan littafi ne wanda ya shahi abin nan. To kun ga dai in baku ƙaramin misali akan unhwanin wanga littafin gashi nan me ake cewa misali yanzu kun ga al-muraqabatul al-qanuniyya ala al-adwiyati al-ushbiyya, kamar dokoki wanda aka sa ko domin bibiya kulawa
da abin da ya shahi itace maganin na itace. Malam yace ya nusu qanu zamat salamat al-adwiyya nabatiyya wa jawdataha as-sadir min munazzamati sihal alamiyya mayali yace OMS kenan kungiyar kiyaye lahiya ta duniya ta sa wasu ka'idodi ta sa wasu dokoki wanda dole ne dokokin nan a yi kula da su domin kiyaye ingancin magani na itace. Daga cikin wannan dokokin ga su nan da Ustazu Dr. Jabir ya kawo, la yajuzu bai'i ayyi dawa'in nabatiyyin fil biladi, dukkan wani magani wanda ya shahi na cikin icce a selon OMS bai halitta ba ka saida shi. Malam ya kun musajjalan ladar sulta tanke dai maganin nan ba a yi je aka yi a restaurant shi ba a je aka yi certifiance ba wajen hukuma wadda ta dace. Wa yaqtasiru tasjil ala tarakib al mu'adda lil isti'mal al mawdi'i aw lit ta'ati an tariq al fami aw al me ake cewa mustaqim. Kenan kuma maganin nukan kamar a restaurant maganin nukan kawai ya shahi haɗa magani wanda an haɗa shi ne an shirya shi don a yi unhwani da shi a waje. Kenan ko shahawa bisa fata ko aza bisa fata ko kuma a'a don sha ko ta hanyar baki. Ga yanar la yajuzu kuma istiradul adwiya nabatiya aw tasni'uha aw tawzi'uha aw bai'uha aw tasdiruha illa bi mujibil tarkhis. Kenan bai halitta ba gare ka ka saida magani na gargajiya ko ka sau shi daga wani gari ko ka rarraba shi ya kasance kai distributor ne ko kuma kana saida shi ko kuma kana sayar da shi. Kenan dole sai ya kasance kana da me ake cewa takarda wadda ta baka izinin wannan aikin. Sannan kuma kun ga ijtiyazuha bi adami ihtiwa'iha ala mawadin kimiyaiya istinaiya aw ayi iqarin me ake cewa istinaiyin min ahadi az-zamra at-taliya. Kenan dole magani wanda za a saida ya kasance maganin nan ya keɓanta ya kubuta bai kumshi wasu sanadarai na kimiyya ba, kun gane, wanda an ƙirƙiro su ne ko kuma wannan maganin na gargajiya ba a gama shi da wani comprime ba wanda aka ƙirƙira ko wanda komprimen nan ko kuma wancan me ake cewa sanadarai na kimiyya sun kumshi wanga abin gashi al-astriyodiyya al-mudada lil iltihab, wasu sinadarai ne wanda kenan duk maganin da ya kumshe su to bai kamata ba a saida shi. Adam wujudul ma'adin as-saqila misal ar-rasas aw az-zibq aw al-cadmium, kenan akwai sinadarai su ma wanda in dai ya kasance icce ya kumshe su to bai kamata ba wannan iccen a zan kada maganin gargajiya kamar gashi nan az-zibq, kamar gashi nan az-zirnikh, kamar gashi nan al-cadmium wala. Sannan ya kasance khuluha min al-mubidat al-hashariyya wa mubidat al-hawam, ya kasance duk maganin da za ka saida na gargajiya ya kasance ya kubuta ba a haɗa shi ba da wani na ake cewa wani produit na insecticide haka mai kashe ƙwari ko wani wane ne, ka gane. To ga sanin kun ga ƙa'idodi don ku gane cewa wanga ba ƙaramin mai ilimi ba ne ba, ga sunan. To ga nan abin da ya wara ka zira'atun nabatat ɗibbiya, ya ne za a yi noman itace wanda me ake cewa za a yi magani da su, duka ga sunan kun gani. To har yanzu ya tahi can ya za a tattara itace, ga ka kana da gonarka ka shibka itace saboda ka nome su don a yi magani da su. To ya ne za ka yi kai girban su, ya ne za ka yi kai tattara su, ya ne za ka adanan su, duka gashi nan kun gani, masha Allah. Ya za ka shanya su bayan ka kwaso su ka kasa gida ko kuma a cikin gonarka, ya ne za ka shanya su yadda ba sai sun lalace ba, gashi nan duka ya kama ku dokoki. Nan kuma abinda selil ta kumsa gashi nan shi ma nan ya kama ku, gashi masha Allah tabarakar rahman. Sannan tasnifin nabatat ibbiya, kun gani kenan itace wanda ake magani da su kala nawa ne, masha Allah. To gashi wannan kenan tanqiyatul iqar wa ta'biyatu, gashi nan yadda za ka yi ka tsabtatar da comprime kuma ya za ka yi ka sashi cikin kwalba ko cikin plaquette ko cikin menene duka gashi nan malam. Yanzu kun ga ya zo wajen muku al'amrad, rashin lahiyoyi, gashi nan ya fara bayyana akan abin da ya shahi gajiya gashi nan gajiya ya maka bayani duka gajiya gashi nan. To kun ga shi tsarin da yake bi, bari mu ɗauki na gajiya kawai mu gani.
kun ga tsarin da yake bi nan ga da kuke gani wanga wajen duka yana bayanin maka menene gajiya, menene ke kawo gajiya gashi nan. Sannan nan ya zo nan wagga paragraph na biyu wani irin alamomi ne, wani abubuwa ne wanda in gajiya ta maka yawa kake jin sa a cikin gaɓoɓinka. To sai ka maka nan, sannan nan sai ka maka nan kuma wani abubuwa ne wanda in kana aikata su za ka samu muguwar gajiya ko kuma muguwar gajiya za ta kama ka. To kun ga wannan, sannan sai ka maka nan wani irin tasiri ne muguwar gajiya take sawa akan jikin ɗan adam. Sannan ya ce maka wani irin rashin lahiyoyi ne wanda suke da liyan, wanda suke da rapport tare da yawan gajiya. Wani irin rashin lahiyoyi ne wanda suna da alaƙa da yawan gajiya. Sannan ya zo ne ya ce maka to ya ne za ka yi kokowa da gajiya a cikin jikinka yana wama da muguwar gajiya, ya za ka yi kokowa da shi. Sannan yanzu kaga sai ya zo to nan ne abin da shi ma yana da muhimmanci kwarai, ya ce maka to wani irin maganinnika ne wanda za ka yi amfani da su na itace domin ka yi maganin muguwar gajiya. Kun ga sai ya fara maka da albasa, ko albasa da ya kawo ga albasa sai ya zo maka gani a tufa pom, daga tufa sai ya zo maka da ni, sai ya zo maka da hulba da ni tare da zumuwa. Daga nan sai ya taimaka sai ya zo maka wajen mi al'uquhuwan, shine ake ce ma ina ga babonage, duk da wasu malamai suna cewa da shi da babonage ba abu guda bane ba. To kun gani, sannan sai zo maka gami persil, to kun gani, sannan sai zo maka da kizabra ina ga inda ban mance ba ma ina da ma abun gadin ta nan, ina da ma garin ta nan ne, da yake itace ne na Larabawa, kun ga diyan ta nan ga garin ta nan ne kizabra, ga shi nan ne. To daga nan sai zo maka ga babonage shin nan ya kawo, dama na ce muku wasu malamai suna cewa da babonage da wancan abun gadin ba ɗaya bane ba, duk da suna da kama da juna. To kun gani, to haka ko sai ina wala sai waga itace da ya kawo zaharata alamar hamara ga irin ta nan duka. To daga nan ne kare. To kun ga yanzu kowace itaciya ko kuma ɗan itaciya da ya kawo domin maganin muguwar gajiya sai ya maka bayanan me ya ƙumsa, ka gani yanzu gashi nan misali da ya kawo zancen albasa, gashi ka gani yace albasar ya ce ya yi magana kan albasa da yawa kwarai a can cikin me ake cewa wasu littattafan shi, amma sai ce mufidin li ilaji kasirin min amradir ri'a wal humma, gashi nan dai duka gasu. To wannan littafi ka same shi, wanga kamar yadda nace muku juz'i na harko ne, kenan kun ga akwai juz'i na biyu, gashi akwai juz'i na biyu. To kun ga wanga juz'i na uku ne, kun ga na uku yana da page 753 ko. Sannan akwai juz'i na biyu gashi aljuz'u sani yana da page 600 da nawa da 13. To bayan shi sai wane akwai juz'i na hudu gashi ne yana da page 429. To wannan shine littafi wanda gaskiya ya kamata a ce mu yi ƙoƙari kaɗan muna muɗala'a shi, sannan kuma mu yi ƙoƙari abinda muka gani ciki. Ni gaskiya ina yin abubuwa da yawa cikin ga littafi, saboda akwai maganuka da yawa da na sani ta hanyar uwayenmu, ta hanyar ƙannan uwayenmu, ta hanyar abokan mu'amalarmu. Kicibis kawai sai ka zo ka ga shi wanga balaraban da baka san shi ba, bai san ka ba ƙasar ku guda ba garin ku guda ba, bai ma san kana duniya ba, ka san shi yana duniya ba, sai ka ga ya kawo main plant wadda ka sani tana maganin kaza, kuma ya kawo ta kuma ya haɗu kuma maganin ciwon da ka sani wanda wannan plant take. To kaga da kaga irin wannan abun, to masha Allah ka san akwai daidaito kenan. Abin da ka gani cikin littafin nan da wanda ka sani ba abu ne ba na banza. To wannan yau abin da na so in ba ku fa'ida akan shi kenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Nan sai mai wata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa abin da muka karanta mu ci amfani shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.